ki saki na ma, ni saki na ma na soyayya saboda ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Anti Fati tun da na haifi Diana shekaran ta 1 da wata 2 wallahi bai taɓa siya mata ko pampers ba. Na rantse miki da Allah in nake ɗauke da nauyin kaina da na 'yata. A cefane ko wallahi sai muku shekara bai bani kuɗin cefane ba. Wace irin rayuwa nake yi? Ni nake ciyar da kaina ba saboda ma ina business ɗin kenan. Wallahi Anti Fati ba ƙarya na mai ba. Na rantse miki da girman Allah duk yanda ke ganin shi a social media ƙarya ne Anti Fati, wallahi ƙarya ne. Duk yanda ke ganin shi ke tunanin za a wadatu yana da rufin asiri, ba za a ce na da kuɗi dan ba za a sashi a cikin masu kuɗin ba tunda samun kuɗin su haɓa ne. Amma wallahi duk yadda ke ganin shi ya wuce tunaninki. Gidan shi ba a samun yanda ake so, waje yake ba 'yan mata. Cikin gida ba a cin mai kyau, ba a shan mai kyau. Baki ma da aka aika musu abinci faɗa yake yi. Mu mun san halin da muke ciki mu ci abincin mu daina ba baki saboda baki suna tunanin za su samu kaza a gidan shi, idan ba su samu ba za a je ana zagi. Tsakanin da Allah me yasa ba zai gyara ba? Wallahi kin ji rantsuwa ta musulmi tun da na haifi Diana bai taɓa siya mata kofin fas ba. Ni nake siya ma Diana komai, nake ɗauke da nauyin ta. Ke da nauyin kaina ma da nake gidan wallahi nake ɗauke da nauyin kaina ba shi yake ban komai ba wallahi. To ai a aure ya ce ka ɗauki nauyin mace. Yau Anti Fati na san da bana business da na ga bane tun kafin na shekar da shi ya ni rabuwa da ni, kawai hakuri na ne ya zauna da ni. Na jure cin kashin da yake min wallahi na zauna. Anti Fati fa maman shi ta zage ni, yan uwan shi su zo gidan su mun rashin mutunci. Wai irin kin ga sun so ya ƙara aure ko ta yashi kuma yaƙi saboda ya san ina hakuri a gidan, kuma ba kowace mace za ta iya yanda nake yi ba. Wallahi na bauta a gidan ba ni da mai aiki, ga yaran shi 6 duka suna nan gidan wurina, amma wallahi yan uwan shi duka Anti Fati abin ba daɗi wallahi anti tun kafin na shekara a gidan shi ne saki na kora da hali koran kare. Wallahi rashin mutuncin yau daban na gobe daban haka ya dinga mun baya zama gida, ya dinga dana mun tarkuna kawai na zauna saboda ina tsoron zagi, kuma lokacin da aka ɗiba mun mutane za su samu yadda suke so. Wallahi Anti Fati na zauna, na rantse da Allah hakurin da na yi daga baya kuma da ya ga na canza na yi wani kyau sai dan shi ko ya hakura. Amma abubuwan yau daban gobe daban. Sirri na duka yana karuwan shi na waje, sirri na fiyar tunanin kini ba ma su suka dame ni ba. Yanda nake rayuwa a gidan ba yanci na mace ban san me da dan aure ba wallahi. Tunda na aure shi ban yi sati 1 da shi cikin farin ciki ba. Kin ga 'ya'yan shi 7 kuma duk kowa da maman shi daban. Kuma wallahi duka matan shi da ya rabu da su ba Anti Fati ba wanda ya faɗa min alkhairi akan ta. Duka da sharrin da yake musu, kuma duka da na yi magana da su lokacin da bayan mun yi aure da shi kafin ma mu samu matsalar duka duk wadda ta faɗa min dalilin rabuwanta da shi ba wadda ta faɗa min kutankuci abin da yake